Shin, Dagaske gaban ɗan namiji yana ƙara girma? Wannan tambayar ta zama muhallin tattaunawa, ta zama topic da ake ta kai kawo akan ta, tunda kusan a wannan zamani shi ɗan namiji bai da abin da ya wuce wannan abin da ya zama mai matsala. So abin da yake faruwa shine from our own concepts, akwai abin da muke kallo na abin da ya shafi al'aura. Da farko, ba ma kallon kankancewar a matsayin ciwo, mu muna kallon ta ne a matsayin cewa alama ne na wani ciwo. So wanda gabansu ya yi kankance sun kasu gida uku. Akwai wanda halittarsa, tunda aka halicce shi haka ɗabi'arsa take, gabansa yana zama a kankance. Sannan na biyu, akwai wanda shi kuma ba halittarsa bace, a'a, amma kuma ya taso ya ga gabansa a kankance. To me yasa gaban nasa ya kankance? Hakan ya faru wala Allah sakamakon wasu cututtuka da suka bujiro mai da yana ɗan ƙarami, kaman su tsargiya, kaman su ainihin wato zafin fitan fitsari da ya yi fama da su da yana ɗan ƙarami, wanda a mahanga ta maganin gargajiya akwai masu tafiya akan cewa ita ƙoda tana da alhaki a abin da ya shafi girman mutum, ba iya ɗa namiji ba, mace ko namiji, ka gan shi ya zama ƙato ko ka gan shi ya zama ɗan ƙarami. So kusancinta da al'aura yana sa ya zamanto an samu irin wannan matsaloli tun ana yaro, gaban sai ya kasance ya taso a kankance, amma ba ta halittarsa ba ce. Wannan kenan shi idan ya yi amfani da magani daidai da fahimtar mu a cikin wannan, to shi gaban shi zai ƙara girma. Wanda shi kuma gabansa na halitta ne, ba na halitta ne, haka Allah ya halicci gaban a kankance, to shi wannan shi kuma abinda muke cewa ko irin magani da muke bashi shi ne magani ne da yake ƙara mai girman gaba, amma sai lokacin da zai yi jima'i. Domin abinda nake so mutane su fahimta shi ne, gaban ɗan namiji yana ƙara girma ne yayin da jini ya halarto zuwa gaban yake yawo. So amma jinin yana samun yawo ne idan an samu sha'awa, idan kaga kenan da taimakon aikin kwakwalwa, da taimakon aikin kwakwalwa. So idan ya kasance jini baya yawo, wadataccen jini baya yawo, so kaga kenan za a samu kankancewar gaban. So idan zai yi jima'i shi wannan, akwai mai da zai shafa, akwai magani da zai sha, to insha Allah Rabbi zai zama cikakken ɗa namiji, kamar yadda kowa zai zama, gaban shi zai ciko, zai kumburo in Allah ya yarda, zai kuma gamsar da ya mace in dai abin da ya shafi jima'i. So shi na ƙarshe wanda gaban nasa yake kankancewa shine wanda mafi yawancin mutane kuma suke fama da shi. Su wayannan gaban ya kankance ne sakamakon irin matsaloli na mara, sakamakon matsaloli na ƙoda, sakamakon matsaloli na kwakwalwa, sakamakon matsaloli na zuciya. Da muka ce matsaloli na zuciya, kamar wato damuwa, kamar hawan jini, kamar saukan jini, kamar ƙarancin jini. Da muka ce matsalan kwakwalwa, muna nufin kamar gurɓacewan ƙarfin kai saƙo zuwa al'aura, muna nufin kamar wato rashin samun isasshen bacci, muna nufin kamar wato buguwa, mutum ya bugu, wato shi ma wanda ta taɓa kwakwalwa, kamar shaye-shaye wanda ya taɓa kwakwalwa, dukkanin wannan yana iya haifar da matsala abin da ya shafi al'auran ɗa namiji. So sa'annan in mun ce matsalar ƙoda, shi ma kamar wanda ƙodarsa ta ɗau zafi, ko wanda ƙodarsa ta ɗau ɗabi'ar sanyi, ko wanda ƙodarsa ta ɗauki daji, ko wanda ƙodarsa ta rame da sauransu, ko wanda ƙodarsa ta rasa kuzari, to shi ma wannan da alamomi da yake bayyana. Sannan idan mun ce wato matsala na mara, shi ma wannan ya fi bayyana, alamomi a bayyane, kamar ciwon maran, kamar fitan farin ruwa, kamar ainihin rabuwan fitsari idan za a yi shi a ga yana rabewa. To wayannan dukansu in mun fahimci wanne ne ya kawo maka kankancewan gaban, insha Allahu Rabbi in mun baka gabanka zai ciko. Saboda haka a daina cewa gaban ɗa namiji baya ƙara girma, wannan kuskure ne, kuma mu wannan ya saba da fahimtar mu masu maganin gargajiya, sannan ya saba da fahimtar magabatan malamanmu da suka yi rubuce-rubuce a cikin abin da ya shafi maganin gargajiya. Yawwa, muna da madogara kamar su Al-Imam Ibn Sina, wanda ya rubuta littafinsa Al-Qanun fi Tibb, yayi bayanin cewa gaba za a ƙara gaban, za a ƙara ma al'aura girma. Kamar su Al-Imam Suyuti, kamar su ainihin wannan shehin malami, afwan, mai sunan shi, Allahumma a'tini isma, sunan shi ya kwanta ma, alayhi hal, an yi rubuce-rubuce da yawa. Haka a nan ƙasar Hausa akwai surruka da yawa wanda ake bayarwa ma kai gaban ya ƙaru, ya tsaya a tsaye. Wannan ba wani mushkila ba ne. Saboda haka wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba.
sunana Dr. Michael Hassan Dambaiwa, shugaban cibiyar Mikasan Traditional Medicines and Clinics. Duk wanda yake son magungunan mu zai yi tuntuba na akan lambar waya wanda take gaban shi. Mun gode.